Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan bidiyon. A wannan bidiyon zai kasance gajere, sannan kuma haƙuri ne za a bayar, sannan kuma da gasa ga yadda mutum zai ci naira 5,000 kamar yadda za ku gani a title ɗin wannan bidiyon. Haƙurin da zan bayar na farko shine na kasance kamar yadda na ce damun dawo za mu ringa uploading, za mu ringa ɗora videos akan abubuwan da suka shafi samun kuɗi a intanet. To na yi videos kamar guda 3 sannan kuma sai na tsaya. Ba na tsaya bane ba wai saboda haka kawai ko kuma babu ideas, a'a na tsaya ne saboda wayansu ayyuka da nake yi, sannan kuma da kamar uzurruka da nake ta kawo wanda ba su kai yin bidiyon muhimmanci ba. Za ga wani lokaci kawai fita za ka yi, to kuma za ka yi wannan lokacin da ka yi bidiyon ko wani abu zai kama ka fita, wanda fitan nan ba ta kai yin bidiyon muhimmanci ba. To duka irin waɗannan abubuwan za ka ji wani lokacin kawai baka buƙatar yin bidiyon ko kuma ka gaji, duk waɗannan su ne suke hana ni yin bidiyon. Amma akwai abubuwa da dama wanda za mu kawo. To wannan shine haƙuri na farko na bana kawo videos. Sai challenge na biyu, kamar gasa wadda za ka samu ka ci naira 5,000 shine na kawo wata dabara dai, wani idea ce ta zo kwakwalwata na kan cewa abin da zai sa ni na ci gaba da kawo videos a channel ɗin nan shine na saka challenge, ma'ana na saka gasa na kalubalanci kaina akan yin video. Misali yanzu gasar ita ce zan ringa yin sati guda, sai na yi sati guda misali daga gobe. Kage yau yayin da zan ɗora bidiyon nan yau talata, insha Allah a daren nan zan ɗora. To daga laraba gobe kenan zan fara ɗora video, sai wata laraba ko kuma talata zan yi kullum sai na ɗora video guda ɗaya. Idan na yi misar rana guda, na yi fashin rana guda, to ka kama ni da cewa ban yi baɗin, to shine zan ba da naira 5,000. Amma waɗannan suwaye zai sa su ci wannan naira 5,000 ɗin, wanda suka kasance suna bibiyar channel ɗin nan sosai. Ya za a yi mu gane kana bibiya shine duk yayin da ka ga wannan bidiyon ka je ka yi commenting da sunanka, sannan kuma da ranar da ka gani. Misali a iya wannan gasar za mu yi ta ne, wanda zai ga bidiyon nan bayan wani lokaci shikenan to ta wuce. Kamar yau nan da ka ga bidiyon nan ka je kai commenting da sunanka, insha Allah za mu yi noticing, sannan kai sharing, saboda in baka ci ba wani zai ci. Gobe ma idan muka yi sai kai commenting da sunanka, sannan da topic ɗin da muka yi magana akai, da abin da ka koya a ciki, har sai sati ya zagayo. Idan muka tsallake wata rana, to kawai ka je karkashin bidiyon mu na ƙarshe wanda muka yi kamar yau gobe bumi ba, to ka je karkashin shi, sannan kai magana cewa bumi video ba, sannan kuma kai kaci. In kun kai kuku 10 to za a rarraba muku wannan 5,000 ɗin. Sannan idan kun fi haka ma kuɗin kuma ya ƙare, insha Allah kowa zai samu. Me dalili na yin wannan? Wai ba ina yi bane ba domin na bada kuɗi, a'a na saka gasan ne domin abin da zai zaburar da ni ma na yi bidiyon. Idan na san da cewa akwai wani challenge da na yi bana so na faɗi, to hakan zai sa na ringa yin bidiyon kullum. Sannan kuma idan kuka san akwai wani abu da kuna so ku kayar da ni a gasa wanda insha Allah hakan ba zai faru ba, to za ku ringa kallon bidiyon, sannan hakan zai taimake ni in ringa ɗora bidiyo, ku kuma ku ringa kalla, sannan kuna karuwa da abubuwan da za a ringa kawo a wannan channel din insha Allah. Sai ka daure ka danna subscribe idan baka yi ba, sannan ka danna alama karara, wanda da zarar mun ɗora bidiyon za ka samu ka san mun ɗora ko ba mu ɗora ba. Wannan shine zai baka dama ka ci wannan gasa. Sai kai sharing wannan bidiyon, sannan kai mana like. Muna jira mu gani wannan gasar wa Allah ubangiji zai ba nasara, ni ne ko ku ne. Sai na jira, sai na ji ku. Sai wani satin kuma insha Allah kamar irin wannan rana zan fito zan yi bayani, sannan mu gani da godiya ku da jajircewa, sai mu gani ya abin zai kasance. Nagode.